za ku gani cikin bargo, sanyi nake ji. Kai wato ina tashi yau na tashi da wani abin ɓacin rai wallahi. Kawai na ga wani sabon bidiyo na wata matashiyar yarinya da ke jahar Delta. Tana aiki a wani hotel da ke kusa da airport. To unfortunately ta yi wurin kwana 5 bata zo wajen aiki ba. Sai ma'aikatanta ta tura wato daga cikin abokanan aikinta su je gida su duba ta ko lafiya tunda ba a samun ta. To da zuwa fa suka buɗe ƙofan gidan bai buɗu ba, sai suka duba ta windo. Dubawa da za su yi ta windo kawai sai suka yi kicibis da yarinyar nan a kwance cikin jini. Gabaki ɗayanta ba ta a hayyacinta, irin ma ba a sani ba ma ta motsi. Ga gashi nan duk a ƙasa, duk jini jaga-jaga dai kawai haka. So aka zo aka sanar da hukuma, aka samu access zuwa cikin ɗakin. Kawai aka tabbatar da yarinyar nan fa an yi mata fyaɗe ne da ƙarfi da yaji. An mata fyaɗe kuma aka cire mata hannu tare da gabaki ɗaya ya matsa ta har da gashinta ko'ina. Alamu dai sai da aka yi struggle da ita kafin a kashe ta. Amma kafin wannan gabaki ɗaya dai abin dai ba ma daɗi wallahi. Ba daɗin ji gabaki ɗaya. Ni ka rasa me ke damun mutanenmu, gabaki ɗaya mun rufe duniya kawai muke nema. Ba ma tunani ko na misƙala zarratin. Yarinya matashiya haka kyakkyawa, ta gama karatu daga Michael Okpara University, ta karanta agriculture. Amma an fi tunanin wayanda suka aikata wannan laifin sun shiga ne ta silin ɗin gidan suka yi mata wannan aika-aika. Bara mu ji me SSA na gwamna na Delta State zai faɗa game da wannan bidiyon. Allah shi kyauta, abin ba daɗi wallahi. Ba daɗi kwata-kwata sam. Mutum kawai ko'ina ba safety. Kai baka tsira daga kidnappers ba, baka tsira daga hannun magauta ba, baka tsira kuma daga hannun criminals na community ba. Good afternoon, my name is Harrison Gwamnishu. Lucy here works here in Asaba, Delta State. She lives directly opposite the airport. That's the airport view. Before you get to NNPC at the airport, that's where she rented the apartment where she's staying. So nan dai kamar yadda kuke gani, yayin da shi SSA to the Delta State Governor Harrison Gwamnishu ne da shi da mutane suka je aka ɗauko gawan wannan yarinya nan, yayin da ake fito da gawarta ne. Yawwa, daga inda aka same ta cikin jini, ta mutu, an cire mata yatsa da kuma gashi gabaki ɗaya a yamutse. Nan yayin da suke in her fito da workplace, they decided looking for her from on the 5th of January. Nobody knows her whereabouts. They called her number was not going through, right? So they sent someone to go to her house to check to know why she has not been coming to work. And when the person got there, they checked that the door was locked. So he checked through the window, and what they saw was Lucy's lifeless body on the floor, naked on the floor. Blood was all over the place. All right. So they reported back to the office, and then they went to the police to make a report. So on investigation, they discovered that there are marks on her body, finger, knife. They used knife to cut her finger, and her hair was all over the floor, meaning that she struggled, and a whole lot happened. So Lucy was allegedly murdered in her house here in the city of Asaba. So nobody know who killed Lucy, right? And I'm just praying that the Nigerian police, Delta State Police Command, headed by CP Abaniwanda, all right, order for a thorough investigation, on the murder of Lucy. I believe so much in the CP. I believe so much in the homicide department. I believe so much in the Delta State Police Command that are going to get to the root of this matter to ensure that the people involved or the person involved in the gruesome murder of Lucy, they are brought to book. It's a sad one for the family. It's a sad one for everyone. And please, if you are living anywhere in Asaba and you are threatened, anybody threatening you, please ensure you report. Do not take all threats as a minor threat. If anybody threatens your life, maybe you're a young girl, you live in Asaba, and some persons are asking you out and you refuse, and they threaten you, please report.
If you don't see anywhere to report or to the police, please send me a DM or call my number or send me SMS. I have all the numbers of my team working with me here in Asaba. Send them a DM and they will attend to you. Nobody will refuse to attend to you. Please always do this. Do not take all threats as minor threats that are nothing. Take them seriously. If someone threatens your life, report such person. Report. When you report and the person knows that you have reported, the person may not carry out that threat again. Please, it's a bad one for us here in Delta State, and I so much believe that the police will do the needful to ensure that the culprits are brought to book. To ita dai wannan tata ta ƙare. Da haka muke ƙara kira ga mutane da su zama cikin security conscious. A kodayaushe ka dinga taka tsantsan da inda kake zuwa da wasu mutane da kake mu'amala da su. Don yanzu rayuwa ta zama ba tabbas kuma ba yadda. Ba kowa bane abin yadda. Allah shi ƙara kare mu.